ban tsaya a nan ba, har san ma ina cirewa da sauransu. To akwai wanda ya nuna yana son maganin bindiga kuma ya ce babu wannan magani, shine nake so domin mu gwada masa. Muna tare da wazirin sarauniya na Jimeta na sarkin Baka, gashi nan shine zai gwada abin. Ka daga musu cartridge din bindigan ka cire su gani, domin su tabbatar da cewa wannan abu gaskiya ne, ba wai kawai za abun nan bane. Bindiga ce mai cartridge, ga yana yanzu nan za a gwada. Ga cartridge na bindiga, ka sa kowa ya gani. Wannan shine maganin bindigan da za mu gwada yanzu. Gashi nan zan daura shi a jikin tantabaran, tantabara ce mai rai. Kamar yadda kuke gani dai yanzu na daura shi wannan magani a jikin wannan tantabara. Kamar yadda kuke gani dai yanzu ina daura maganin bindigan ne a jikin tantabara din. Ya kamata ka matso ai kowa ya gani da kyau. In yayi zumi ma zai. Kamar yadda kuke gani maganin bindigan ne yanzu nake daura. Yanzu za mu aje ta a ƙasa. Yanzu misali gani ga wazirin sarkin Baka ya abun nan. Mun ji gazo ta gefen nan. Yanzu za a gwada wannan maganin kenan kamar yadda kuka sani, gashi nan za a gwada. Za a gwada maganin kamar yadda kuka sani. Kamar yadda kuka sani dai ga tantabara, zan kwance abun nan. Zan kwance, an gwada ka zo matso mana. An gwada maganin bindiga, tantabara bata mutu ba. Ina so in kwance igiyan kenan domin ku tabbatar da cewa an gwada kuma tana raye. Ga tantabara kamar yadda kuka sani. Ga tantabara. Ku sake fire. Ga tantabara. Ga ta can kamar yadda kuke gani, ku biyo ni. Ga ta ma tana bari kama. Bindiga tana abun nan, tantabaran na son ta tashi kamar yadda kuka sani. Yawwa. Ga ta. Yawwa. Karba ga ka tafi.